shi Allah shi yake shedawa molan mu Sheikh Ibrahim Sarif Hussaini yana cewa tafsirin ayan nan ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan binnak yace nabiyyuna Muhammad shahidun qabla an yakhluqa Allahu al-arsha wal kursiyyi was samaa wal janna wan naar wa ma fiihinna jami'an wa ma fil ardi jami'an wa kullu al-khalqi alladhi ata wa lam ya'ti rasulullah shahidan 'alayhi ila yawm al-qiyamah wa fil qiyamah wa fil janna ila abadi al-abadi rasulullah huwa alladhi yashhadu 'alayhi jami'an dukkan manzon Allah shine wanda zai shaida ta abinda kafin a zo da halittar gangan jikinsa Allah ya halicce shi haske yana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake shaida komai kursiyi ma shi zai shaida masa gaban Allah kursiyi Allah al-arshi Allah manzon Allah shi zai shaida masa aljanna da kanta manzon Allah zai shaida mata wuta manzon Allah zai shaida an mala'iku annabawa halitta akwai babu iska dukkan manzon Allah ne in yace na'am ya ubangiji sun yi daidai daidai ne ya na'am ya ubangiji ba su yi daidai ba ba su yi ba Allah bai karba shaidan kowa shi yasa shahidan ai shahadatuhu mutlaqatun ila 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 ta ila ma fi ila da manzon Allah an bani minti daya nayi karam bani na minti uku Allah ubangiji ya ba mu alheri wannan mu Allah ya ba mu alheri wannan mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya sauke da sai nauyi shukran jazila da tura da